da boye. Ba ta ce ma dan wani malalaci. Ta daukar ka zai. Ba ta wawo. Yare kwana biyu na ba kudin da gida kan ba kudin ba kayan. Yare kuka. Ni ma kayan yara ne. Mutum halin yi amma za mu rike ka dawo idan sun ka zan ba ku duka. Lalle a yau mai gida ya ce yana son kudinsa. A yau ya ce yana son kudinsa. Yare za ya kamata kudin su shigo a yau. Na gaya ma kuɗin yaran na ba su kaya. Kan ni ce ma kuɗin ne ni ba yaran su kamun kuɗin ba har yanzu. Ka je za mu rece ko ma ka biye ka je za mu rece ni ce dan ka za mu rece ƙarfe hudu ka dawo zan ba kuɗin. Mai gida ya ce a yau ya san kudinsa. Bayan na kola mu yi jan wala da shi. Ake za ka kamun tsaurin kai kenan. Ni ce ka je da mai ka dawo ko ba ka ji ne. Ka san ko yake magana da shi ko? Ka san ko ayi Ko shahidi ne shi yana bari. ni ne kama kayan ka ce ba kuɗi. Bayan mai gida yana da kuɗi zan kama kuɗin kayan. Kai ka ce ba kuɗin ba. Kai wani kunnen kashi ne gare ka. Ni ce ma ka je da mai gida ka dawo in ba kuɗin ka. Ko ba ka ji ne. Ko za ka kamun tsaurin kai na ne. rantse da sarkin da ya yi annabi Isa kuɗi mu shigo a yau ba na rantse da sarkin da ya yi ka sai kaga abu ne ya faru a kanka kaga are Yaron nan na kana son kamun kunnen kashi a wajena. lalle Ka gaya mai. a ga mai Da gaya mai ka ce na ce mai zan kira shi. mu da kai ne maka da mutu ba da mai gida ba ka san halin boss ka Nike ma da mai gidanka nake magana ka je da shi nike zan yi ma magana a shi. lalle ka kiyaye kayan da yau a yau na son kuɗi Da wannan ka turo waje ne wai an ka turo min wani. Sai wannan karamin sha jinin tunan barka. a wani babu wani bisan jabir mugun ba wani bisan jabir Farar ta kai yanzu nan na lalle aka kuɗi a yau ka ji ne na ga ma a kiyaye sosai kayan Khadija na gyara su kaya ne wanda an kamin daga Dubai don niya son ka haɗo miliyan 30 a haɗo miliyan 30 ka gaya ma yaran ka sauran yaran ka haɗo miliyan 30 kuma a sa in kiya don saboda tsaro don bashi kullum kaga ran nan mu yi middle da shugaban sojojin nan kaga yadda mun kasance da shi da haka ko ka gani ba na son a gane wannan harka muna yin ta saboda muna siyasa saboda muna siyasa kenan a zai ana mutane suna gane da mutane su ce kuma ga aikin da muke yi ka gani kana mutunci da mutane kina a zai ana ganewa dan sabon shiga kuke ƙara mu abin nan insha Allah Allah dai ba da sa'a kuma haro alhakiyayewa a bar mugun shaye-shayen na ana zama hakan ga a zamana kawai kayan tun shekaru ne ba kayan to kudin ba su zo ba na je wajen shi da mai sa in sa da shi na ga mai gida boss yana son kudin ya ce ba kamar ba yamma zan koma zan karbo kudin yamma ya mai gida Amfara Multimedia.